Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yayin uwa masu daraja, lallai akwai damuwa kwarai da gaske ga yankin nan namu na arewa. Masifar ta yawaita, wallahi abin yayi yawa, cin kashin yayi yawa, wulakancin yayi yawa. A jiya din nan an je har gidan mutum an sace iyalinsa, sun neme shi iyayi don su kashe shi ba su samu dama ba. Yau kwana 4 mutum 200 da wani abu aka ɗauka a yankin Kebbi zuwa Zamfara. Akwai abokinmu Sadiq Garkuwa Kastam, jiyan nan aka bugo ake gaya mana cewa 'yan bandits ɗin nan sun kashe kakarsa, mahaifiyarsa. To wannan abin yayi yawa, sai ka dinga mamaki. Na farko, yankinmu na arewa wanda laifi yayi, sannan ina wakilan arewa, ina shugabannin arewa? Me yasa wannan abin sai dai arewa? Ba muna fatan wannan abin ya faru a wani guri bane ba, amma me yasa yankin da musulmai suke rayuwa ya kasa zama lafiya? A al'ummar da shugaban ƙasanta musulmi ne, mataimakin shugaban ƙasa musulmi ne, muna da sanatoci musulmai, muna da 'yan majalisu 'yan tarayya musulmai, amma zubar da jini kawai ake na ɗan arewa baji ba gani. A irin wannan wata na Ramadan ma mutane ba su samu sassauci ba. Na rantse da girman Allah ba zai ƙyale wannan abun ba. Ya kamata wannan abun ya shiga zukatanku. An ce muslim ticket a tarihin Najeriya ba a taɓa yin ticket ɗin da ya wulaƙanta musulmi irin wannan ticket ɗin ba. Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa. Ɗan uwanmu Allah ka bi mana kadunsu. Yana mana takaici, mata aure ta zama wulaƙantacciya. A saci budurwa ga 'yan makaranta na. Sai a nuna wani mutum ya tsaya akan bayin Allah da basu ji basu gani ba, yana dukansu kamar bayi. Annabi ya ce ittaqu az-zulma, ku ji tsoron zaluncin da kuke yi, fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamati. Allah ya ce ku ji tsoron zalunci, domin zalunci duhu ne na masifu, za ku shiga kushuwa gabanni azzalimai ranar gobe alkiyama. A nan da annabi ya siffanta ya ce zalunci dufai ne, kenan nau'ika ne na bala'i na masifa shugabannin da suka wulaƙanta al'ummarsu za su fuskanta, amma a yaushe? A yinin ranar alkiyama, kuma Allah ne yana jiran ku. Inna rabbaka labil mirsad, ubangijinka yana madakata kai wanda ake zalunta. Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Allah ce kar ku yi tsammani Allah ya gafala ko ya manta a game da abin da ku azzalumai kuke aikatawa. Allah ya ce ban manta ba, ina sana ina gani. Allah fa baya bacci. Sayyidina Umar ya kalli wasu da ake wulakantarwa, ya ce mata tasta'abattumun nasa wa qad waladatuhum ummahatuhum ahrara. Ya ce yaushe kuka bashe da mutane bayi, kuke wahalar da su, kuke kaskantar da matsayinsu, bayan iyayensu sun haife su ne a mazaunin 'ya'ya, ba a bayi suka haife su ba kuma da su bayi. Abin da ake wa talakan Najeriya na handa mai dukiya, na talautarwa, na kaskantarwa, na jahiltarwa, duk bai isa ba. Yanzu kuma sai an sace shi akan hanya, ko bera ba a ɗiba a hanya, ko tumaki ba a ɗiba a hanya, amma yanzu ana ɗiban mutane a wulaƙantar da su. Haka kawai ka ɗau mutum ka je ka ajiye shi a daji, ka hana shi abinci, ka hana shi abin sha, ka hana shi gurin kwana mai daɗi, ka kuma dake shi, ka zage shi, ka ci mai mutunci. Ba ma wannan ba, kuma a yi bidiyo a turo cikin al'umma, iyalansa da danginsa da ƙabilarsa da 'yan addininsa su gani, don a nuna muna mu makaskanta ne, ba mu san me muke yi ba. Muna maimaitawa Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa.
duk wanda ya zalunce mu ya Allah muna tawassali da wannan azumin da yake bakunan mu Allah ka saka mana. In gwamnati ce da hannu Allah ka gaggauta rusa ta. Idan wasu ɗaiɗaikun mutane Allah ka gaggauta aika musu bala'i. Idan wasu mutane ne suka samu a cikin wannan kunci da bala'in da Allah ka aika wa'annan mutanen. Allah ka aika wa'annan mutanen, wa'annan bayin Allah da ake wulakanta Allah ka sanya ya musu rai. Allah ka ji kan wanda aka rasa. Allah wa'anda suke hannu Allah ka kubutar da su. Allah ka dawo da mutanen arewa cikin hayyacinsu. Jama'a lokaci ya kure da zamu dinga zaɓe na rashin hankali. Lokaci ya wuce da zamu dinga